Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo insha Allah. Yau a bidiyon da muku insha Allah zan magana akan WhatsApp. Akan WhatsApp wani sirri na mai muhimmanci ba duk mutum ya san da shi ba insha Allah. Ko ka san shi wani bai san shi ba. To yau shi ne zan gwada muku insha Allah a wannan sabon bidiyo insha Allah. Muna a farma idan yau na sabon shiwa wannan tasha mai albarka Adara TV to a nan mun subscribing da ƙararrawar sanarwa a yi sharing da uwa da muna arziki insha Allah. Wannan sirri na yau zan gwada muku insha Allah shine idan ka tura mutum foto, to da mai kallo guda bai sai kallon shi ba, foto ya rufe. Da mai kallo guda bai sai kallon shi ba, foto ya rufe. To wannan sirri shine zan gwada muku insha Allah a yau. Lalle wannan yana da matuƙar amfani saboda tsaro ba don tsoro ba insha Allah. Zan gwada muku hanya wanda za ka tura mutum WhatsApp, ka tura mutum foto da ya kalle sau guda in ba sai kallo ne shikenan foto ya rufe shikenan bai zai taɓa ganin foto na ya rufe insha Allah. Ku biyo mu cikin bidiyo insha Allah ku ga yaya ake tura mutum foto ya ɓace da mutum ya buɗe kallo guda insha Allah. Idan ka shigo WhatsApp haka in za ka tura mutum foto sai ka shi kwantakin mutum haka sai ka taɓa ne inda ake tura foto sai ka zaɓi wani foto hakan sai ka bidiyo foton da kake son ka tura mutum, shi foton da ka tura mutum sai ka taɓo shi hakan sai ka zaɓa kamar haka foto. Kun ga wannan alamar lamba ɗaya ga nan, alamar lamba ɗaya za ka taɓa shi, kana taɓa shi sai ya haka. To kana tura mutum kun ga wanda ya zama. To shi yana zuwa wajen shi yana buɗewa saboda ya kalla, da ya kalle sau guda, kallo sau guda da ya mai shikenan foto da ya hita ya ce ko mu sake kalla foto ba zai buɗe ba, foto ya rufe. To wannan sirri shine wanda muke zama gwada muku a wannan bidiyo insha Allah. Shine wanga sirri ta hanyar zaka tura mutum foto da mai kallo guda shikenan ya ɓace foto insha Allah. A muna like, a muna sharing, muna godiya insha Allah.